don Allah ka rabu da ni. Shi ne? Shi ne. Kai ne? Ni ne. Ku shigo. Sunana Adam Abdullahi Zango, Alhamis dan gata a cikin shirin farin wata shakallo. Sunana Awal Diya Kasai, Director 1 a cikin shirin farin wata shakallo. Sunana Aknan Bamenda, Ihsan a cikin farin wata shakallo. Mu kasance tare da ku ranar Juma'a da misalin karfe 8 domin kallon wannan shiri. Ka zama na farko a gaban wayarka ko talabijin ɗinka domin kallon wannan shiri da misalin karfe 8. Kada ka bari a baka labari. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter.